yana tsakanin manzala cikin tafiya. Akwai Safwan bin Asal, akwai Safwan bin Mu'attal. To na samu ɗaya daga ciki a kansa ne rikicin Sayyida Aisha ya tashi. Ko Safwan bin Asal ko Safwan bin Mu'attal, su biyu ne, amma daga cikin waƙi'iyar da ta faru, in wannan ɗin ne dai zan kawo abin, in kuma wancan ɗin ne an ji dai a san menene. Shi ma kaman Abu Zarr al-Ghifari ne, shi aka tafi yaƙi shi ma baya dawowa sai kowa ya dawo, shi ke zuwa baya. Duk wanda ya gaji ya jefar da abubuwan, shi kuma ya kwaso kayan sai shigo da shi Madina. To bayan an tashi a yaƙi ne, da aka tashi a yaƙi sai zamo kowa ya tafi, sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha ita kuma wa'inda suke ɗaukanta, akwai wani abu da suna kiran shi darbuka da Hausa, wanda kaman mazauni ne wanda ana samun labule a ɗora a kan raƙumi, mutum yana iya zama a kai. To su sai suka ɗauka suka ɗora a kan dabbar, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa yaƙi da ita, yana zuwa yaƙi da ita, domin cikin matan manzo Allah ba wanda tafi manzo Allah wajen yayi kuna kaman ita. Ƙuri'a ake yi, in za a je yaƙi sai a yi ƙuri'a, in aka ajiye in ta ɗauka sai Allah ya ce da ita ake so. Duk ɗaukan ƙuri'an da ita Allah yake so a tafi, duk ɗaukan ƙuri'an da ita da ƙuri'a yake yi. Shikenan sai suka tafi, ita kuma ta je ta kwanta a gindin wani bishiya. Suka tafi, shi kuma garin eben kayan da aka yi fada a yaƙi zai dawo, sai ya ga kaman ita a kwance. Da ya zo sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yawai ta faɗan inna lillahi wa inna, shi ya tasar da ita a bacci. An shigo Madina, an sauke darbuka, ba sai da Aisha ciki. Shi kuma da ya tashi zuwa sai ya ɗora ta a kan dabbansa, ya riƙe dabbar ya shigo da ita Madina. Daga nan ne Abdullahi ibn Ubay ibn Salulu, ra'asul munafiqina, sai suka ce ai akwai abin da ya faru. Wannan shine bala'in da ya zo wa gidan musulunci, har yanzu ana cikin shi. Manzo Allah ta zo gida, shi kuma ya dinga nasharawa, ya dinga nasharawa, har Hassan bin Sabitin sai da ya shiga cikin Abdullah bin Rawata. Hassan Abdullah bin Rawata ya dai karatun a cikin su biyu dai, Hassanu nake jin sai da ya shiga cikin rikicin, shi ma ya taya. Akwai maganganu dai, manzo Allah sai saboda nuna wa duniya, a lokacin kuma Madina ba bayan gida a cikin gari, ba fara yin bayan gida a cikin gari ba, duk waje ake fita a jiya dawo. To sai aka tashi za a raka ta bayan gida, sai uwar shi ɗaya yaron da Sayyidina Abubakar ne yake kula da shi, sai uwar ta ce waya hamistau. Sai Aisha ta ce me yasa kika zage ta, baki ji abin da yake faruwa ba? Ta ce ban ji komai ba. Sai ce to ai abin da ke faruwa ai kin ji ta ce ko shine manzo Allah yake haɗe mun fuska, shine ta dawo gida. Ta ce ina haɗa ka da Allah, me na maka? Ya ce ba komai. To ka faɗa mun menene yake faruwa? Ya ce ki koma ki je gida, zan zo.
shine dauke ta ya kai ta wajen sayyidina Abubakar. Da ya kai ta wajen sayyidina Abubakar ya tambaye ta, ke me ke faruwa? Ta ce ta ba ta samu da yake faruwa ba. Ta ce da ta dinga kuka sai da hawayenta ya kafi, baya yiwuwa saboda wannan bala'i. Manzala sai da ya kai ya zo masallaci aka taru, labari kuma ya dinga cika gari, ya dinga cika gari har ana ba da doki a tashi aje wani gari aje ba da labari. Shikenan manzala ya tsaya a masallaci ya hau kan mimbari ya ce, ina haɗa ku da Allah, wa ya taɓa sanin Aisha da wani abu na saɓon Allah? Sai na Umar ya ce, ya Rasulallahi, kai ne ka ce mana muna sallah ka cire takalminka ka jefar. Sai ce, Jibrilu ne ya ce na taka najasa. Sai ce, wanda zai taka najasa Jibrilu zai gaya mar ya taka najasa shine zai zauna da matar da ta yi fasikanci, Jibrilu bai gaya mar ba ya Rasulullahi? Maza Allah ya tashi sai ya je wajen Hafsatu yar Sayyidina Abubakar, yar Sayyidina Umar, me za ki ce akan Aisha? Ya bi ummahatul mu'min har kishin mata, ce gaskiya ba za ta yi wannan aikin ba, amma dai yarinya ce wanda ta iya cin abinci ta kwanta a gurin. ji Hafsat ta ce amma dai yarinya ce za ta iya cin abinci ta kwanta a gurin ta yi baccinta, amma ba za ta yi wannan abin. Sai da tuna Hafsat ya zaga matan da ya tambaye su, kowa ba wanda ya faɗi wani mummunan kalma. To shine Allah ya saukar da aya kusan 10 akanta. Suratul anzalnaha ba, innal ladina ja'u bil ifki usbatun. Shine Allah yayi daga ana yi, manzala sai tashi sai ya zo wajenta, sai sayyidina Abubakar ya ce, ya rasul, ya ce Aisha ki gode wa annabi. Na ka ji ma'arifa, ita ce la ashkuri, la wallahi la ashkuri li rasulillahi. Ta ce ba zan gode mar ba, ta ce ba shi kubutar da ni ba, Allahn da ya kubutar da ni ne zan gode mar, amma shi ba zan gode mar ba. ce ai ya ga bala'in da nake ciki. To wannan shine, to kaga daraja ne. To sai daga baya sai zamo shi Safwanu ma ba namiji ba ne, innini ne, bai taba aure ba kuma ba zai iya aure ba, balle ba zai ma iya aure ba, balle ya aure, balle kuma abinda suke faɗan ya faru. Wannan shi ne maza Allah a taba shi, a ina za ka taba shi kai abinda ka ga dama, kai ma sai ka saurara kuma. Allah ke yi. Ya ce izna dawo a radiyun bi sautin lahu jahawariyin, wani mutum ya kira shi ce, ya aya Muhammad, aya Muhammad, fa qulna lahu